جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطلب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو ودى مرتغى فلا لهو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدون ولا ينقصه جهود الجاهدين الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يكفره كفر من كفر ومن شكر إنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين حبيب المؤمنين عدو الكافرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بدين الحق ليظهره على الدين كله وبلغ رسالته ميمونة ونصح لأمة وجاهد في الله حق جهاد وتركنا على منهج واضح ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Islam ara ki ton bi baure puro mada ma wonen gube ni iba ma la fi amo to gus no ki ande se akomar ko te kawa akadi ye kalma ni annu ka ti moya akuti subwa suba amara bukana uto sun so ki kwa to sai so an ka koma te ko tiya ka kian sa ganye romi imma dibo o ganye ro payan sa demi gusno ki yen wolo sa garmo ti akubati subu an ibn umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala la tazalu
mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah ta'ala wa laysa fi wajhihi maz'atun laham. Gusnoye betan wi gwata wi ngala marin no na o kanwa no na to mi o ko nwa mi ero rana o ka gusnoye na wi nwo so a o bere ga kumati alle kiya bayani akan abinda muke ciki shine ga musulunci an halatta mana mutun yayi aiki ta neman abin halalin sa ko dan abinci ko dan neman ya zama mai abu aikin da zai yi duk ya zama to ta hanyar halali kakka zo ka zube kanka ka kasance ba ka zuwa ka nema balle ka samu ka ci sai kana neman roko musulunci bai yadda ba annabi sallallahu alaihi wasallam yace me roko bai bari yana cikin rokonsa har ya zo ya hadu da Allah fuskansa ba daraja gare shi Allah kiya kasan man an sa in mutun ya saba da kai kullun roko ne ko mu ma da kanmu in ka san wanga in ya ganka roko ne zai ci in ya ganka ka gane ko kai ma a haduwanka ma zaka ga yanda zaka canja shi ma zai gane balle tsakaninka da Allah Allah kiyaye ne nan nan roko haramun roko a akwai roko halal ma'anan abin da ake nuna mana kaka zuba kanka kawai kace ba ka je ka nemo kace kawai dai kana zauna kana ci a kawo ka tashi kana cewa a kawo ga kai da lafiya ka je ka nema wanda yake ka kan je ka samo yau ka je baka samu ba ka bi yayin da zaka yi baka samu ba ka san wanda yake da shi ka je ka samu wato wannan roko da ake mai kakka mai da shi shine tabi'an sana'an Allah ya sauka وعن أنس بن مالك أن رجلا من الأنصار جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يسأله فقال لك في بيتك شيء قال بلى حلس نلبس بعضه ونبسط بعضه وكدها نشرب وكرح نشرب فيه الماء قال ائتيني بهما قال فأتاه بهما أخذهما رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده ثم قال من يشتري هذين قال رجل أنا آخذهما بدرهم قال من يزيد على درهم قالها مرتين أو ثلاثة فقال رجل أنا آخذهما بدرهمين فأتاهما إياه وأخذ درهمين وأتاهما العنصاري وقال اشتري بهذهما طعاما فانبذه إلى أهلك واشتري بآخرتي قدوما فأتى به ففعل فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم فسد فيه أودا وقال اذهبوا
top. Wala araka khamsata ashara yawman. Faja'ala yahtaba wa yabi'a. Faja'a wa kada asaba asharata darahim. Faqala ishtari bi ba'daha ta'ama wa ba'daha thawban. ثم قال هذا خير لك من أن تجيء والمسألة نقطه في وجهك يوم القيامة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن المسألة لا تصلح إلا الذي فقر مدقا أو الذي غرام منفزعا أو دم موجع اللي سوى. Riwaya amini yaba mama maliki mindi baye durogo madina tonwa una gusno somomi tonu nona amu la ilaha illallah una waya nabu bu ganuke yon un dikia una yenu aganu mo moyo namu we na yenu ganu mo pasaru garu mo na ten garu tariye panten garu wukiri mana koto gomo na kagunino moye to araman ye yuye kuru araman tama moka nunawa moka anabina wa moye sawolo rasul moye sawolo moye urako man yabe ni dweri madro goye nena kondwe na edwa kadir hamitia moye urako pans urako sosi dira mie wolo mo begero anu yiru onu yita madrogo e na edwa kadir amiru magutun somo moye suwa mo drowi won mo dira amiru e ma dira mi rue moye so odua wunwe winam wira no anam o antura una dira mi tia aka edin enu due o pawan kurobu yi aka bibu bandimo dira mi tia eni pa ka yo woker koto boko due yenu obo boko madro kwame makusun somo sallallahu alaihi wasallam mo wen suwa mo enwe aranda kada kasu nan kin manu wa se son okranu yabme gwame yo nuwe mosewa madwa urade udakasu po dora po wa po dora masanawe wiraga sobia badira mitia uwami ukanona adabaka winyo mobaka dora dira miru to wiya gosia mo dira mi okuruwa mo na nabi mi mo eto rayengan raka dienu dwe yenga akayenu dwe magusun suma yiya ya bu iko wa te so awan mi nune so tete buramboka adango mi amo onunke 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 kwan wu sana na abere pe se ki aman sana we no na kun ko garu ya nko be kora
sai kan saga yira wibia ukasu uwa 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 motire kiudi mokun wayo ukoka di unkano na kwa iru se widibu nungwa si uniro ukasu ukome ukoka uwa ukakwasi ya uwa yenyiro ukoku unu na hako bukanu sumi kusuna usunso kikuwa imera ase ya ntare ankiya rusuwa andora mo ton anye miten duyo badabi beba eki kati anye anka ayi dora na boru no buka kwa na dora mo boru okwa no bu wiki una undwa wan halale wa kebe sun so ki kwa ana zamalik ya ka ya ruwaito muna cewa wani mutumin Madina ne ya zo ga manzon Allah yana roƙon manzon Allah ya bashi wani abu sai manzon Allah ya dibi wannan mutum a matsayin yanda yake da roƙonsa sai ya tambaye shi cewa kana da wani abu a gidanka yace eh na daya ina da wani zani wanda yake akwai wanda nakan tsinfida akwai wanda nake yafawa kuma ina da wani korai babba da shi muke shan ruwa kuma za a ce je ka kawo mun su biyu nan duka guda biyu nan ka kawo su mutumin nan ya je dako sai annabi ya karba sai ya daga saka ya ce waye zai sai wanga wa zai sai wanga abubuwa guda biyu sai wani mutum ya ce ni na sai shi da dirhami guda sai manzo ya ce wa zai kara akan dirhami guda an ce ya fara so biyu ko so uku sai wani mutum ya ce zan na sai shi da dirhami biyu sai ce to kawo sai ya kawo dirhami biyu sai manzo Allah ya bashi wannan abu sai ya dauki dirhami biyu na ya ba wannan mutumin nan da ya zo roƙo yace kaje dirhami guda kaje ka so abinci wanda zai wala ga iyalinka dirhami guda ga kuma ka so kwarai babba wanda za ku dinga shan ruwa da shi gagatiri kaje daji ka samo itatuwa ka zo da su ka sayar yanzu kan ban sun ganin ka sai kwana 15 na shikenan sai mutumin nan ya kai gari ya waye ya samu itatuwa ya sayar gari ya waye ya samu itatuwa ya sayar ya hada kudi ya samu dirhami 10 sai ya ce ga abin da na samu sai manzo Allah ya ce to je ka raba wannan kudin ka sai abinci ga iyalinka wanga kuma ka sai tufafi makanka sa'annan sai ya ce wannan sai ya yi maka alkhairi
da kaje gaban mutum kana cewa ya baka yau ya baka ya baka ya baka zai tafi da askin fuskanka sai ke matsa roko zai tabbata ga mutum a lokacin da ka rasa baka samu ba kai kai baka samu ba akan wannan lokacin kuda laruran da ke tare da kai kana iya kaje ka nema ko kuwa mutum ne bashi na wuyansa yayi hanyar da zai yi ya biya bashin da samu yana ya roka ni sada kaga yanda abubuwa suke to saki a rungari kuwa zai giso gari sako du iruseya ge su da ge yan wa ba sai so sun ban ba kuro ge yanzu matakin da za mu shiga shine gaskiya gaskiya to mu duba alqur'ani bude mun ujawo min ayoyin maganan Allah akan nuni cewa gaskiya yanda matsayinsa yake ga mu suratu tauba aya uno buka akwa nubanni izan suratu muhammad aya nyaratia suratu al-ahzab aya nyaranne to ya din minwe suratu al-baqara aya uno buka wataka okra no bayu tabbika suratu tauba 1:19 step 2 verses 21 suratu muhammad step 3 verses 24 suratu al-ahzab step 4 suratu al-baqara verses 177 إذن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين aje magana gariya mio ino ye gus no gerwa gus no bebe gus no wura una wi akai wa muminiwa una wi akai wa muminiwa agus no berun ko pandanwa ka beba sa gie gibu sabaire anda wa ka gebu gegibu won geriyo won komaro won dawo magana ta farko Allah ce ya ayyuhallazina amanu ku mu'minai taqullah ku ne makariya
ma'ana ku ji tsoron Allah wa kunu ma'as sadiqin ku kasance kullun tare da masu gaskiya ta bangaren magana duk maganganun ku ya zama gaskiya ayyukan ku ya zama na gaskiya tabi'oyin ku ya zama na gaskiya annabi ya isar da manzonci ranan tashin kiyama za ta tambaye ni a tambaye ku a tambaye ka a tambaye mu a tambaye su a tambaye shi me Allah yake aya ta biyu طاعة وقول معروف فإذا أزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم طاعة وقول معروف قلت نومي هو يبسه Wishibu kabegus no kwa betantun worobun shibu ya kakora dede ya sawa ya moka geri kwa dede igus no ki fala usadaku lo sangus no genwe manka kuwa betan alamari ya kuwa shibu kageri kuro sagus nongeri igewe lakana khaira lahu ya koko alihiri biso ase gay mwa rumbura mami bin Allah ena hareda maganganun da shari'a ya yadda da su bin Allah yana hare da maganganun da Allah ya yadda da su inda mutane suka gaskata maganan Allah to gaskatawan su zai zama masu alkhairi asirin sun gaskata maganan Allah illa ce ga rayuwar mutum kariya ba alkhairi bane Allah ya kiyaye. Amin. Me aka ce? Li yajzi Allahu sadiqina sidqihim wa yu'adzibal munafiqin. In syaa aw yatuba 'alaihim. Inna Allaha kana ghafuran rahima ina zaka faɗa abin da ya hada ka da kai da bawun nan da ka sallaka na liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim wa yu'adhdhib al-munafiqin in syaa aw yatuba 'alaihim Inna Allaha kana ghafuran rahima. Good night, sanan wes. Liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim. Gegibu. Good night, ko mu ben geyi. Yen dibu kwatiye. Ben geyi bakwami. Gutno ko bu yendi bu ko se modu ul kalam gutno sunduke wi sop so moya moro wa yu aziban be ba ma yin ba so agera kuro gutno munafiki be gutno wi ko bu yarudisia unki o unki umaki o ko bu ben so aye so sure pa be tubu gutno sun yara munafiki runi daiman madama ge sariton biso motire yin aberse bua munafikora Allah kiyaye gusno sa ga farako ndugiwa
Allah yace ana mana ana kwadatar da mu gabin abinda Allah yake so. Menene Allah yake so? Duk abinda zamu yi a rayuwa mu din ya kasance gaskiya. Ba don komai ba, don a sakawa masu gaskiya ga gaskiyansu. Gaskiya ta bangaren magana, gaskiya ta bangaren tabi'a, gaskiya ta bangaren aiki. Wa'anda suke ba masu gaskiya ba fa, munafikai Allah zai azabtar da su in ya so, in kuma ya so zai gafarta musu. Allah kiyaye da mu ga tabi'a munafinci. To wannan aya tana nuna mana da cewa gaskiya kullun dole ne akan duk mutumin da ya yarda da Allah. Ta hanyar neman ka ko samun ka, ta hanyar maganan ka ko tabi'an ka. Malam duran da gaskiya ya kauce wa mutum a alamar ya lalace. Allah ya kiyaye. Munahinci mugun ciwo ne wanda ba maganinsa. Siyasa da aka yi maganganun uta, uta munafiki ne ya fi na kafiri. Munafiki ha, menene munafiki? Wanda ya boye gaskiyansa ya fito da ƙaryansa cewa sai a gaskiyansa. Za ka ga shi da rigar musulunci amma munafiki ne. Siyasa Allah ce innal munafikin fi darkil asfali minan nar. Allah ya kiyaye. Me Allah ya ce gaba? ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي رقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البعث أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. تام سورة آيني يزارب ذاك إذابي أما موضوع الكلام الصدق in wallon sagar mo yage good noye kon buran wona yin ni kon buran mo kin ne so yawa wusa ti bu ka ba tuno yawa susa ti bu so ya re tuna yawa wusa ti bu so du so pe ye ru tuna bẹ́ẹ̀rẹ̀ mi dẹ́dẹ́ mi kò ń bura mẹ́mú àtọ́ míà bá kó gánu gẹ́rùnú bá sí à mẹ́yẹ yìí bá wúnẹ́ sàn wúnẹ́ kò máa ń bura mu yìí bá wọ́n ń dà ń bura yìí bá wúnẹ́ ń gẹ́rì yìí ká ń dà má gẹ́rì kó ikú ń dà wọ́n wà yẹn gbìn ká man amana bila wí ka gúúsù náà wúra. Wi wura mi gus na wi yin ni mi lalle yin ni wi kasa an kasa sa oge o wi an duniya deri kasa ten gare di in sari wi aka wura sa mo men boteru yen jeri giya yen da giya yen komar giya in sari se gus no
tiyan waliyomela akuru ma kwa ura misananda kunwe la ilaha illa Allah na mina yiya muna haku keki ama ngari ni ya ntumava to mbin sananda kumami meme mea mosa une uwa da kiru ten kurwani une mbia da kirami ima une ngea waru kuro noru ka une konsum waru kuro pae ge wanyia za kiyama sana wal malaika pa ge wanyi malaika beme gus no butaka kwa gus no yoba wal kitab tile rute gus no kana al quran pae ura mi gus no mindia yeya gerwa gerio komaro dao ae ura wal nabiyin gus no anabi beuka suna wa kuro aura migea wa ata al mala ala hubbi ye gus no nuka anda kaye be gus no kia kin ka wan tin be a ki ge obu panda be we temi gus no gerwa be we dawele kurba won mero bisibu amone ba mo abu weo wali atama goboku akudo shi wal masakin sarobu abukeo wabnis sabil beba swa simo kuzenu bukwe gegi bu sanu gengia sanu mburangi bu intege ni waru tununa uye kuzenu mankwe nunu mkwe tirewa nunu mkwe wala wa ala moka geri inipaka do ka islam aru jambako kwa ka ton bi jambako ye asa ye nyero ilmul ghaib gusno anye anye nyero onwe alhali anu wa kwa ko kusun ko anta regamo niyatul mu'min inama la amal biniya amma nun tumuri mi wini win sanu me mo mu wa ba un tumba ye bisabilillah akwanu wa bisabilin narwa eh mama bakura wiwe gutu eta awanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala alismi wal udwan wasailin kawi kumo ukaso anu somi gutu na wiwe in wi gwatia umo uberwa ugwatia yemu ya kwa wim win kiaru o nwita kaya wa firiqa yowi win yin ni nunene amma yin ni ya utiya kiyo kagobi kaza ukwasiya mo ukwasiya mo unwa ukwasiya ukwa kwa unya anu unwa ukatiya kiya gusmo kime wa kama salat wa gu tabriya ya dede iqamatu salati aqwa min an tusalli eh ya dauka wailun lil musallin wailun lil musallin ya rawa ka gu tabrobu amma iqamatu salat maana agu tabriya ya yin maana wa ye baya gu tabro seseru kuro akai tonda ya gusno ki hada huwa guta biru tanunye tankwa mikaka tubumi une uwi guta binyo ratia ya uka namiti mikaka tubwami mikaka tubumi guta biru tanunye matu yata modede uwe itakonu kwa tani haana lufasha kukwasi suku mwakuro
yato zazi nandi tanor bugmena suta wonburu nka dakro maguto bra yemwe wolo anyeki an kanki ayiko wal munkar kaba sharia yan kikro eguto kun kikai ton bi kun kyanun kwa eguto bitara kwami dambera gya to yagut moye wala zikrullahi akbar to zikire ni in turukwenu ba la maana sai kaz aka nowuki aka tunugarson panda ya wakari na kungirimini ya kwa dede demi gusno ki na yegerwa bayira kwa wagusno mi zikirullah ye bo ya mankwa nkere guto rote ison guto sunso ki kwa nam wa atu zakat pasu zakanwe wali mufon bi ahadihim pasanda betani kwa libeyi idha ahadu sarkwa litwa imero indakmane nimera yabe eno masagamwa minipuro gatia tomateru tenda biamirano tomateru nda biami wasabirin fil ba'sa there's no way sika tariru test yakona baso rahwa te ara mo kwade mama mo kwa suruko aida unen tiso onen yamo so onen tiso onen yali beso onen tiso onen sinatibu so oyi unen tiso onen wugibu so kwa suruko isuruko fil ba'sa'i wa darra'i sinzo gana kamin wahala yatuma wahina al-ba'th sai so yin wa no ni soru so isuruko to gut loye da gari koni inu asa gara gara mini kuro bebaran gae mo biara bere ulaika alladhina sadaku beba sa beba ge gemo to una we agemo ni wa ulaika humul muttaqun bewa habi bagus mun berumo atakwa hada biya baganutia mo baganutia wa yakob gane ba kun ka don duwe bebe sundu ke sonu wannan aya tana fayace muna bayyana muna matsayin mu'mini hakiki cewa yadda ake so na daya an kawo imani laysa albir an tuwalu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib ai ibada bai tsaya kawai fuskanta ga gabas ko yamma ba walakin albirra man amana billah kyautatawa yana daga cikin mutum ya yi imani ga Allah ma'anar imani ga Allah imani ga Allah yare ne kalma ce ta larabci ma'anarsa ka yadda da Allah cewa shine abin bautanka ka amince da cewa Allah ne abin bautanka in kai wannan wal yawmil akhir kuma ka amince akwai rana na karshe la ilaha illallah rana na karshe Allah ya sauka akai hukun sabon rana na karshe malam akwai magana wurin akwai aiki ranan nan da kowa zai sa gaban Allah ka yadda da ranan nan akwai shi wal malaika kuma ka yadda da malaiku duk khalitan alitum Allah ne kuma bayin Allah ne ka yadda da wal kitab ka yadda da littafin Allah alqur'ani wan nabiyyin ka yadda da annabawa duk annabawan Allah ne bayan wannan wa'annan sifofin wa
wane ne ke da irin wannan sifofin za a zo karshen aya ga muna mai irin wannan sifa wa atal mala ala hubbi kuma abinda Allah ya baka na duke ka dinga ba masoyinka mai son ka na son gaskiya mai son ka na son Allah ga yanda Allah ya ce sune wane ne zawul qurba makusanci danji kai kana da su ba su da kana dan ba su wal yatama ka ba marayu wal masakin ka ba talakawa wabni sabil ka ba mai tahiya wanda yake tahiya majarinsa ya kai tahiya na gaskiya fa ba irin ta irin yanzu da muke ciki ba waɗansu sun mai da abun don cutar da mutane zai fake da addini ya yaudara addini yake wa yanzu sai mai tahiya na fi sabilillah alhalin wani in an ba shi wallahi na ce ma wani in an ba shi ma ba zai je koyina ba cikin garin zai kwana dakin karuwa zai je wani ma jiya zai sha to ashe idan haka ne inda ka gane na gaskiya ne ka bashi in ba na gaskiya ba kakka ma bashi kuma ka tabbatar da shi wanga ba na gaskiya ba ne kakka bashi kuma ka gawa mutane kada a bashi ta'awwanu 'alal birri wa taqwa taimaka juna a kan tsoron Allah da tabi'a mai kyau wala ta'awwanu 'alal ismi wal udwan kakku taimaka juna a kan tsabawa Allah da ƙetare haddi na wasa'ilin da wanda babu shi ya kare mai ya zo ya roka ka bashi ba wanda ya mai da shi cinikinsa ba wa fi riqa bawa wanda ubangidansa ya rubuta mishi cewa ya enta kansa yana biya kuɗi ya kare bai samu biya ba ya zo ya ce a taimaka ka bashi wa aqamu salat sa'annan ku zama masu tsai da sallah iqamatu salati aqwa min an tusalli kalman iqamatu salat tsai da sallah yafi karfin ku sallah ku domin ma akwai ma inda aka cewa fawailun lil musallin azaba ga masallata to ba ce fawailun lil iqamati muqimi salati ba don me ba don komi ba tsai da sallah shi ya yi daidai da ayan da ka ji wannan bawa Allah ya ja cewa sai da sallah fa zai haramta mutum ƙarya zai haramta mutum alfasha sallah kenan sai da sallah kenan to sa'annan abinda ma ya yi duka zikirin Allah ba zikiri na buga kirji ba fa ba zikiri na tsalle ba fa ba zikiri na ihu ba fa ma'anar zikirin da ake nuhi tuna Allah lokacin da za ka yi magana da kai da abokinka sai ka yi tunani wannan maganar da zan yi shin Allah ya yarda da magana in na yi me zan samu alkhairi ne ga Allah ko wahala zan samu zikirillahi akbar tuna Allah duk inda kake ya yi ba na la ilaha illallah ka ilaha illallah ka zo kana yaudarin mutane kana ƙarrai hattara Allah kiyaye wato zakat ta ba da zakka wal mufu bi ahadihi kuma ku zama masu cikawa da alƙawalansu idza ahadu in sun dauki alƙawali wannan sifofin za mu ji wasu wane ne ke da wannan sifa bam gama ba والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس وعند تكين سنة تكين كونتين هنكالي سنة دا هنكوري فسكوتش إيتي سنة تكين راس الله هي سنة نا سنة تكين هنكوري فسكوتش با سنة تكين سنني ياتي فسكوتش با سنة تكين هنكوري تو الله يتي ما سو إيرين وانن تبي آبا ودن سوباني سنة وانيني أولئك الذين صدقوا
sune wa'anda suka gaskata maganan Allah kuma sun aiki da abin da Allah yake menene rabon su wa ulaika humul muttaqun sune masu tsoron Allah masu samun kariyan kabarin azaban Allah Allah sa a dace to bari mu kawo hadisi guda kawai sai mu tsaya nan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana an ibn mas'ud radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna sirqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna rajulan la yazdaqu hatta yuktab inda Allah siddiqa Allah yace lalle gaskiya yana shirye da mutum da yin alkhairi alkhairi kuwa zai shirye da mutum ne zuwa ga aljanna za ka samu mutum yana gaskiya yana gaskata yana gaskiya yana gaskata har a rubuta wurin Allah mai gaskiya amfanin gaskiya ce ga kisin gaskiya wa innal kazba yahdi ila alfujur ariya yana nu yana shirya da mutum ga fajiransi menene fajiri kaucewa gaskiya kaucewa bin dokokin Allah wa innal fujur ka ko gan fajirinci yahdi ila nar ja mutum ne zuwa ga uta wa inna rajula za a samu wani mutum la yakzib zai dinga komi maganansa ƙarya ne aikinsa ƙarya ne tabiyarsa ƙarya ne hatta yuktaba inda Allah kazzab har a rubuta shi wurin Allah makaryaci mai ƙarya Allah ke yi hadisi sai ne san ya kwakwa shi yara me gari ba mama ibn mas'ud min da gusma ya da ya wide ma kana mun garba Uye Fudno somoye tono konwa ukonda geski ukonda geko winge ipai nuswa sura mo komburamo komburama amura tono swa sura wa heka adeteno kabe tono wa sabaye regea umo sere wingeri ge win komaru ge win da ge yen soso dia yen buru dia yen yoka dia uso wa unyo wa utora mo wa hata yen sanmo ge wala ele barana banu yoru wa wige gi wa gus nomi tonu bi koko me pama goa we koa abe we suwasi Sura tunu suru sa sura wa haka turutina tururso mitunu ko kaya di so andi una turutina turura manun de masi yako nun sa sura wa hedon undo duburi un ko kora ka tunuwa wingeri wesu win komaru wesu winda wesu wimbamba kuro wesa yako kwa wiso buraru sere banu yoru wa gutno mi weko la ila hasilda febe rusun yara mindi to enso jama sae ninu antebe enso genga mfani o ya kwa silati su gutno mberu nko isa uka yari ba ni dunia o ba men saka wambine ya ne dunia o maani wesa kakwa kaiwa ai diriyo kaya benta ai diriyo kuma su yara mindi insha Allah miya ta komira bisa tora geriyo kuma ro kwazo sun gafara bisa ma